da ɗume-ɗumensa yadda aka naɗa kasurgumin ɗan ta'addan nan watan ɓarawan nan mai suna Ado Aleru, wanda ya daɗe ya kuma ƙware kuma ya yi suna a fannin ta'addanci, tara mutane, ƙwace, kidnapping. Ɗan bindigan mai suna Ado Aleru an naɗa shi sarkin fulanin daji, watan ɗan dotan daji a Zamfara. Ado Aleru shine shugaban 'yan bindiga da ke addaba al'ummar jihar Katsina da kuma Zamfara. Wanda a baya rundunar 'yan sandan jihar Katsina sun bayyana nemansa a shekarar 2019, wanda har ma suka sa kyautar naira miliyan 5 ga duk wanda ya kawo shi ko ya san inda yake. Kwatsam sai ga shi kawai ana naɗin sarautar Ado Aleru a cikin jihar Zamfara, kuma an gudanar da naɗin sarautar ne a misalin karfe 3:30 na yammacin ranar Asabar na 2020 a cikin wannan watan da muke ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin rayuwa muke ciki a arewacin Najeriya? Wannan mutumin kowa ya tabbatar da cewa ɗan ta'adda ne. Ta yaya za a ɗauki mukami a bashi sarauta a ce shine shugabanmu, bayan kuma wannan mutumin ya kashe, ya wulakanta, ya kama, ya yi rapin, ya wulakanta 'ya'yan mutane? A yayin da gwamnatin jihar Zamfara ta nuna ɓacin ranta na rashin tuntuɓarta na naɗin wannan ɗan bindigar, kai tsaye kawai suka ji abu yana yawo a gari. To daga ƙarshe gwamna Matawalle ya naɗa kwamiti na binciken shi wannan sarkin da ya naɗa wannan ɗan fashin dajin. Daga cikinsu akwai Honorable Yahaya Chido Gora, watan chairman. Akwai kuma Honorable Yahaya Kanoma. Sannan kuma akwai Honorable Muhammad Umar B. Magaji. Sannan kuma akwai Honorable Lawan Abubakar Zanna. Da kuma barista Musa Garba da kuma dai sauransu da jami'an tsaro. Allah Ubangiji ya ƙara tona asirin mara gaskiya. Daga ƙarshe mun samu labarin cewa 'yan ta'adda watan masu garkuwa da mutane kusan mutum 100 suka halatta wajen naɗin sarautar Ado Aleru. Allah Ubangiji ya ƙara tona asirin marasa gaskiya. Allah kuma ya bamu zaman lafiya a ƙasarmu ta Najeriya. Allah ya bamu shugabanni masu imani irin imani na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya shirye mu.